Mala lafiya? Wani taimako nazo nema a wurinki. Amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasin labban naki. Amma mallan kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye? Kake dalilin bibiyar ka muke mata. Zara mun kammala aikin. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya. Duniyar furanni. Duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taba ganin kyakkyawar mace kamar ta namiji ɗaya yana bin ta? Kai shikenan kai a rayuwarka ba ka iya gane matan aure? To kamar ne da su matan balle a gane? Kuma ta aure da fiyar su tafiyar sa kai har ta sa kayan sai bambanta da ɗan mata. Idan ka gama ta aure ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan ba ta aure ce ba kuma ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce. Sirri, boyayyan sirri.